Transformer. Sai ka sha a radio ko. Sai ka sha. Ina zuwa haka ne transformer ba. Wallahi za mu dan je ne mu dan je da ba mu da kudin bisa da ba. Allah ya biya transformer. A kanka faɗi ba dan su kanka faɗi bana. Wa za ka sa kashe ba? Wa za ka sa transformer ba na sa kashe mutane. To ai da ka sa kwanaki da na harbe. Ai ya so ya sare da shi sa da harbe transformer. Ko uban waye ka sa sai mun kashe. Ba kowa transformer ga dai wannan dai a samu na iya ne. Ba transformer to Allah ya biya. To ba sa tafiya kenan. To ba uba kai baleru kuma kamar Allah biya baleru woyya transformer